Ana nan kwanci tashi wata rana matar ta shiga ɗaki tana bacci. Buba ya lallaba cikin dare ya shiga ɗakin da take ajiyar waɗannan gwalagwalai. Bayan shigar Buba ɗakin da take ajiye wannan gwalagwalai ya fito da wani ƙaton bakko da ya zo da shi, wato wata jaka ce mai girma mai duhu. Ya shiga ɗura iya abin da ya san zai iya shiga cikin wannan jaka, wanda kuma ba za a kama shi ba. Sai bayan da ya gama ɗura waɗannan gwalagwalai a ciki ya kama ya ɗora a ka, ya fito tsakar gida ya hau kan dokinsa yana ƙoƙarin tafiya. Sai ya zabure shi a guje. Zaburar wannan doki nasa a guje ke da wuya. Dokin nasa da ya zillo sai ya bangaji wata ƙaramar katanga da take a cikin gidan. Bangazar katangar ke da wuya, nan take kuwa sai ta zube. Matar ta farka daga barci, firgigit ta leƙo ta windon ɗakinta don ganewa idonta abin da yake faruwa. Buba ta gani akan doki ya zabure shi, ga kuma buhu wanda yake ɗauke da shi a kansa. Saboda tsabar gudun da yake yi har bakin buhun ya zame, wasu daga cikin gwalagwalan suna zuba. Matar ta yi kururuwa ta fito a guje ta biyo shi, nan kuwa suka ranta a nakare suka shiga gudu cikin gari babu ƙauƙautawa. Matar tana gudu, Buba yana gudu akan doki, amma da mamaki sai Buba ya ga ita da ba doki ne da ita ba, amma iya gudun da take yi tana neman ta kama shi. Ya ƙara zaburar doki yana ƙaimi, su faɗa wancan rami su fita wancan kwaro, su nausa cikin wannan lungu su fita wancan sagu, amma matar babu alamun gajiya bare kuma ta bar shi ya huta. Haka suka yi ta gudu tun cikin dare har asuba ta yi, haske ya fara bullowa. Buba ganin da cewar ya fara nufar cikin garinsu kuma ba zai so wannan gudu ya kai su har zuwa cikin gari ba, sai ya fara tunanin mafita. Haka idan ya yi gudu wajen duwatsu sai ya sabu marmara sai ya wullawa wannan, ko da marmarar za ta bige ta faɗi ta rabu da shi ya samu wata hanya ya gudu ya ɓuya ba tare da ta gan shi. Ko da mamakinsa lokacin da ya jefa mata dutsen sai ga ta kama wannan dutse ta haɗe, idan ya ƙara ɗaukar wani ya ƙara jefa sai ga ta ƙara ɗauka ta haɗe shi. Matan nan haka suka ci gaba da gudu har ta ƙaraso dab. Tana zuwa inda Buba yake faman falfala gudu akan dokinsa, sai ta kama kafar dokin guda ɗaya ta karyo ta sa a baki ta cinye, sannan ta ƙara kama ɗaya kafar dokin ta ƙara ɓallewa nan ma ta cinye. Dokin ya yi kururuwa ya tuntsirar da Buba. Buba ya faɗi ya yi watangaririya can gefe, ya juya ya ƙara juya, amma abinka da masu iya magana suka ce naci don mun kura. Ta zauna sai da ta kakkarye duk wasu kafafuwa da wasu abubuwan amfani na wannan doki ta cinye. Shi kuwa Buba dan bayan ya gama watangaririya a cikin tarba ya ƙara sabar wannan buhu ya ƙara fallawa a guje, ya nufi wata doguwar bishiya da take gab da shi ya kama ya haye samanta. Ya yi ƙoƙarin ya ja wannan buhu zuwa kan wannan bishiya amma ya kasa, don haka shi da kansa